Suniwo, kẹsẹ̀ kò tẹ̀sí mọ́lẹ̀, kẹsẹ̀ náà, kẹsẹ̀ kò tẹ̀sí mọ́lẹ̀, ìbámu Jésù niwo. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Ya kasuwa? Alhamdulillah. Ya ciniki? Alhamdulillah. Lahiya lau komai? Lahiya wallahi. To da Allah ina mai shagon ga da Allah. To dai mai shagon nan gaskiya baya nan. Yobe Amma ni ne da wakilin da aka sa a wajen da zan da shagon ya tafi kasuwa. To lahiya ko mai shagon? Wallahi tallahi baya nan amma ni ne wakilin da ya sa a wajen. Ai kaji. Wallahi da daina nan. Da a ce Allah ya sa nan da ya samu. Abin da tafi daidai. To ai tunda mai shagon baya nan. Ni ya kamata tunda ni ne wakilin ko mai za a bashi ni za a ba. Gidin dai da Allah nan abin da ya fi tafiya dai. Kaf garin nan ba wanda bai sani ba kaf garin nan na ko imani da rike amana kaga ni ne shagon can wancan shagon ni nake rike amana shi yasa ga an ajiye ni a nan wajen Kai din? ni din komai za a bashi ni za a ba ni za a ba in Allah yadda Ya haka nan kace ko? haka na ce insha Allah To lahiya lau. wallahi yalla bai da kai wallahi barawo ne ni magi aka kira ne sai wallahi yalla bai ka shiga gurin Allah ta wallahi barawo Kẹsẹ̀ kò tẹ̀sí mọ́lẹ̀, kẹsẹ̀ náà,